hukumomi sun tabbatar da ɓullar cutar corona wato COVID-19 a jihar Cross River. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rantsar da Murtala Darma a matsayin ministan gidaje. Majalisar Dattawa ta karɓi buƙatar karɓar rance na dala miliyan 561,300. Babban bankin ƙasa CBN ya karɓi 'yan ƙasa da su kasance cikin shiri saboda masu kusa intanet da ke yunƙurin kutse cikin asusun mutane. Babban bankin ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun maƙaddashiyar harkokin watsa labarai haka masu da ranar Talata. CBN ya ce masu kutse na tura wani saƙo na banki zuwa ga imel ko saƙon karta kwana mutane suna cewa daga bankin saƙon yake. A cewar sanarwar akwai cutar da mutane a saƙon inda suke neman mutum ya danna wani link daga nan kuma sai su samu damar shiga cikin asusun daga nan kuma sai su bar mai asusun da zargin CBN ya sake masa kuɗi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wannan Murtala Darma a matsayin ministan gidaje. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rantsar da Murtala Darma a matsayin sabon ministan gidaje. Dr. Yamma na ƙasar jihar Katsina ya maye gurbin Ahmad Musa Ɗangiwa wanda ya yi mayar an da sabon ministan ne a wani ƙwayar biki da ake gudanar a faɗin shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaban Tinubu ya bayyana ƙwarin gwiwarsa ga Dr. Yamma da tarihin abubuwan da ya gabatar a baya. Dr. Malik makamai daban-daban da suka haɗa da babban sakataren asusun fasahar man fetur daga 2008 zuwa 2012 ya kasance tsohon kwamishinan ma'aikatar ayyukan gidaje da safara na jihar Katsina. Sannan ya rika mukamin kwamishinan yaya karɓar na jihar Katsina. Hukumomi sun tabbatar da ɓullar cutar corona wato COVID-19 a jihar Cross River. Kamfanin dillancin labarai na NAN ya ce an tabbatar da samun cutar ne a jihar Cross River da yake bayyana ɓullar cutar ga manema labarai a Calabar. A ranar Talata, kwamishinan lafiya na jihar Dr. Henry Ayuk ya ce wani ɗan ƙasar China da ke aiki a kamfanin Lafarge ne aka samu ɗauke da cutar. Kwamishinan ya ce rashin lafiyar ɗan China ta yi ta'azzarar da sai da aka ɗauke shi zuwa asibiti koyarwa na jami'an Calabar. A nan ne aka tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar COVID-19. Hukumomin jihar sun ce yanzu haka suna shakkan bincike na gano duk mutanen da ɗan China ya mu'amala da su domin kare cutar daga yaɗuwar jami'an hukumar lafiya a duniya. WHO a Cross River Dr. Yawale Olatunde ya ce cutar ba ta tafi ba. A don haka dole ne a ɗauki matakan da suke dace don kare al'umma idan za a yi tunawa a shekarar 2020 ne aka fuskanci annobar cutar COVID-19 a Najeriya bayan fara samun ɓullar ta a faɗin duniya. Cutar da ta haddasa mutuwar tarin mutane baya ga dakatar da ayyukan yau da kullum. Majalisar Dattawa ta karɓi buƙatar kaɗan kan dala biliyan 61,300 don gina hanyar da sakwarbanci ta wasanni. Shugaban ƙasa ya nemi amincewar majalisar domin karɓar rancen dala miliyan 561,300 na Amurka wanda za a amfani da shi wajen aiwatar da aikin gina babban hanyar sakwarbanci. Ana kallon wannan hanya a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukan more rayuwa a gwamnatin tarayyar kusurin ayyuka domin inganta kusurin kasuwancin da haɗin kai tsakanin yankuna daban-daban na Majalisar Dattawa ta fara nazarin buƙatar rancen domin tantance muhimmancinsa da tasirinsa ga tattalin arzikin ƙasa kafin yanke hukunci na ƙarshe. Ana sa ran muhawara kan wannan buƙatar za ta gudana a majalisar nan ba da jimawa ba, yayin da 'yan ƙasa ke sa ido kan yadda za a tafiyar da batun rancen. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau Asabar 25 Afrilu 2026 da taimakon Abid Najib Mudassir Saleh Sani Fatima Muhammad Bello da mashirya na gabatar nake ce ku kasance da ni a cikin wani sabon shirin a ranar Asabar da ke tafa a tashar Fasika TV Hausa. Bye bye.